Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi ya kira ga malaman addini na kasar nan da su guji yin kalamai da kan iya hassada rikici da barazana ga zaman lafiya a tsakanin malaman kasar. Ibrahim, wanda ya kasance babban dan jagoran ɗarika Sheikh Dahiru Bauchi, ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 23 ga watan Satumba yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a Bauchi daga cikin shirye-shiryen da suke yi na bikin Maulidi. Ya roki mutane musamman malamai da su daina yin wa juna raddi a wajen wa'azi. A cewar shehin malamin, galibin kiyayyar da ke tsakanin malaman addini ta samo asali ne daga hare-haren fatar baki da ake wa fahimtar juna. Shehin malamin ya bayyana cewa fahimtar juna da koyi da daɗaɗɗiyar al'adun zaman lafiya da juna wajibi ne domin tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Sheikh Ibrahim ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su daina zagin shugabanninsu saboda halin kunci da kasar ke ciki. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su koma ga Allah da su kyautata zaton cewa abubuwa za su gyaru. Yana mai jaddada buƙatar hakuri da addu'a da kuma halastattun hanyoyin kawo sauyi mai kyau. Malamin addini ya kuma jaddada muhimman nisantar cin zarafi ko la'antar shugabanni da manyan malamai, domin hakan ya saɓawa koyarwar addinin Musulunci. Sheikh Ibrahim ya jaddada muhimmancin haɗin kai, sannan ya buƙaci al'ummar musulmi da su gudanar da ayyukansu na addini kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, tare da gudun abubuwa da kan iya rarraba kawunan al'ummar musulmai. A cewarsa, kangi rayuwa ko jin daɗi duk daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki ne. Abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi a wannan lokaci shine komawa ga Allah, sannan su nuna yakinin cewa abubuwa za su inganta. Idan ka yi magana sai a ce kai baka son manzon Allah. Yanzu akwai wanda zai kalle mu ya ce ba mu son manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan kai magana akan maulidi da duk abubuwan da ake yi, ka kalli yadda ake zuwa da abubuwan. Yanzu mu an yi maulidin Shehu Ibrahim a Bauchi, mun ga yadda aka yi. An yi maulidin Annabi, mun gani. An yi na Shehu Tijjani, mun gani. An yi na Ibrahim Inyas. Yanzu ba wani maulidi da ake a duniya wadda take kan kama irin na Shehu Ibrahim. Shi ma mai ɗariƙan Shehu Tijjani yanzu an kwace ta a hannunsa. Yana da wahala yanzu ka ji wani ɗan ɗariƙa yana tutiya da Shehu Tijjani. To shi ma Shehu Ibrahim ɗin akwai yanzu wadda suke so su bence shi. Kuma tafiya tana tafiya. Jama'a mun fahimta? To dukkan abubuwan kawai haka suke. Dukkan abubuwan haka suke. Wani abu ne za a zo da shi a ɓoye, amma sai a nufi wani abu a bayansa. To amma dukkan waɗannan ababa da malam ya ambata mana, ɗaya daga cikin nauyin da yake kanmu shine mu tsaya mu karantas da 'ya'yanmu da iyalanmu